ce nake so in yi downloading tun da zan ina nan na rasa yadda zan yi downloading din waka ba yanzu ga su a hanya wadda za ka je suna koyar da akwai wani channel a YouTube suna koyar da yadda za ka ɗauko waka kai ba ma waka suna koya irin sirrikan cikin waye da dama yanzu za ka iya ɗauko waka a sauƙaƙe ko da ba ka san sunan suna koyar da lahiya lau channel ɗin Abruk TV da kashi a ina zan gansu ni na in ɗauko waka nan a waya ka lahiya lau kana nan zaunan na abokina kama mun su aka gani su lahiya lau yanzu ai ina gaya ma za su koya ma yadda za ka yi abu dalla-dalla cikin sauƙi. Ai ni ban san da su abokina. Abruk TV ɗin nan ai sun ai masa da. Ni ban san da su ba. Ai sacin ɗin Abruk TV. Kamu mun su. Ai masa ka gan sa nan. Wannan su ne Abruk TV? Ka ga wani bidiyo ma yadda za ka fassara kowane yare zuwa harshenka ga bidiyo kowane yare zuwa harshenka kawai ko irin kuma lahiya lau maka kalli yadda kai ga bidiyoyi kala-kala abokina na ga wani bidiyo abokina nan yadda za ka samu kyautar data wani har yadda ma za ka samu wallahi ka gani wannan dis kuma da gaske ne wallahi bari mu ga yadda za mu ɗauko waka ga bidiyo yadda za ka ɗauko waka cikin sauƙi ganan za ka yi downloading ɗin waka kowace iri ma cikin sauƙi a wayar ka kalla ka gani ka gan shi bidiyon ka ga bidiyon ko yana sace wallahi su ne kai su ne wallahi abokina ai ni abokina wannan ba ai kawai ba nan kawai in ta gida ai ni zuwa zan kawai ai har yanda aka samu kyautar data 1 gig abokina na gode Allah saka da wannan ce to ya zan yi daga ganin su kullum idan na shiga idan ka shiga ka zo ka ga yanzu nan ga hajja inda za ka ga nan an rubuta alamar subscribe da ka danna nan subscribe ka danna wannan kararrawa wannan alawai ita an rubuta subscribe ita danna ka danna yau ka danna alama ka ganin bidiyon a ka danna alamar kararrawa wannan kaga ka danna alamar kararrawa to da sun dora za ka ji Allah abokina ai Abruk TV wasa gaskiya ne abokina na gode zuwa nan gida yau kwana zan kallon bidiyoyi ai haddatan nan masa kada ka bari a baka labarin ka samu Allah abokina na gode to shi ke